da babana, ni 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 da babana. Rayuwa ba tabbas, baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara'in abin da rai ka girma. Haba, ki akan wannan yangun kike mun wulakanci dama? Su waye wa'annan? Kin san si? Suwal kana jin fa, kaga yarinyan nan. Me gida, bai kamata ka ci gaba da daga shayin a gaban wannan isan ba, kamata sai ta mai hanya yau. Kai! In gaya ma ka ji, kana ji na? Zita wace, kuma ni nake son ta kuma ni kaɗai take so. Sake shi. Ni namiji. Ka sake shi. Ya wani daga shayi kike haka? Ai mai gida! A bari mai gida na hukunci mai gida ba a mun haka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na rantse da Allah da ba maganar da ake ba. Mantenin. Suwal! Mai gida ta wuce normal ci gaba da matarka. In ina yi da zi, sai mai sama'u ba mai shiga tsakanina da ita. Kai na dawo gare ka. Ni namiji ne. Na fi ka jarumta. Ubana mai kuɗi ne. Ni kyakkyawa ne. Don haka ni ne angon zi. Kallata ka gani is too much. Okay. Ni dan kwali ka gani akai na har kake ga mu. Dan Allah ana magana kana ƙara yin magana zan raba ka da esin da mai duka ya da samu na rantse da sarkin da halitta annabi Muhammad. Bar gani ana dakatar da ni muna daga ma kafa ban bara ma jakuna ba. Banne da shi Sumar. Gaban oga kake daga murya? Kaji tsakaninka da yarana ba matsala. Balle kuma ni idan ka biyo layina. Idan an girma ya kamata a san an girma. Babe, ki manta da wannan. Babe, ki so ni ne abokin rayuwarki, babe. Me kike bukata ne a rayuwa? Ne ba zan miki ba, ina son ki, ina kaunar ki. Babe, ki so ni, ina son ki. Kai. Ka sa wasu na majudinka. Na magana da kai kana kallon mutane. Sarki. Kusa da kanka. Sannan kawai sai ta mai hanya kawai. Ya zuba ta. Ai, Allah ware mana ba ka ware ba. Aka ware ba? Ware mana. Babe, ina son ki. Allah ya isa, shegu yan daba. Allah ya isa. Dama isasshe. Kinga. Kun fi dacewa ma a haka. Ai, dan durowa. Kun fi dacewa. In mun je gurin daji zan sa a ma kyauta. Ka gane ai. Hauka tafi. Mu tafi gidan. Dama a tare muka zo da zaka ce min in tafi. Abinda nake so ka kore shi ya tafi sannan ka ce yanzu in bi ka mu tafi ina zan je. To ba ni ne masoyinki ba, ba ni ne mijinki ba, ni zan aure ki ba. Idan kin bi ni mun tafi, in baki bi ni ba wa zaki ba duniya. Dama ana yi dole ne? Ka rabu da ni mana ga wanda nake so ka kore shi to akan me? Kinga, zan je gurin babanku in sa a miki kuɗin tsiya in biya in tafi da ke gidanmu. Baba. Tunda ni saniya ce zaka ce min kuɗi ka saye ni. Ke idan fa ke ba ki son kuɗi shi fa iya son kuɗi. A to. Ida babana, ida babana, ida babana, ida babana. Rayuwa ba tabbas, baba ka gyara mako. Fatiya gida a aiki a kwana biyu. Allah lafiya lau. Kwana biyu ko neman ma ba a yi kwata-kwata ko? Kullum sai ka ce min zaka zo Allah dai bai yi ba sai yau. Wallahi sai yau. Ya mutan gida.
Allah da kowa lafiya kalau ya gidan nawa. Abai na wuni. Ke wannan kuma waye? Na ce waye wannan? Saurayi na ne abba. Haka ake saurayi? Ka sa riga tun daga karkashin kunne har kasan gwiwa. Haka ake sa kaya? Haka ake saurayi ke? Ki dubi yadda na sa kaya, ka rinka amfani da samari masu jini a jika. Ba kya ganin irin kayan da ake sa? Amma kai ka tawo da wannan kaya kamar la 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 la. Idan an girma ya kamata a san an girma, abincin kura ba a bai Fatima shi wannan kuma wane? Fatima magana yake miki waye shi wannan? Fatima magana yake tambaya ki nake waye? Ikon Allah. Ni da babana, ni da babana, ni da babana, ni da babana. Wani tsari ne wanda baya duban tarbiyya. Dan babu tsufa. Fatima ya danki shigo gida ba sallama haka da me yake faruwa? Allah abinda abba yake mun baya kyauta mini. Abban naku ya je ya zubar da mutuncin shi ko? Kuma sai ya aje gashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rayuwa ne? Har wajen ya bi ke je ci miki mutunci. Kai. Ni na gaji da wannan bala'i, na gaji da wannan masifa. Wannan wani irin rayuwa ne wannan? Saboda Allah a gaban saurayin naki ma sirkin nashi ya je wannan aikin. Ko na sai fa wai dole sai yana shiga irin na ƙananan kaya. Irin Kuma dai? shi malamin makarantar Islamiyya ne. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Yawa aha. Ya ake? Ka ga abin da mahaifinka yake yi. Me faru? Zo ku gani. Me faru? Abban na kuma na ya bi ta har gaban saurayinta ya zubar mata da mutunci. Ya yi halin nan dai da kuka saba ganin shi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, mama, kawai mu ci gaba da haƙuri. Komai ya sauƙi maganin sa Allah, mu ci gaba da gaya wa Ubangiji. Kai kullum ka ce a yi haƙuri, kullum ka ce a haƙuri. Wannan abun fa gaba yake ƙarawa ba baya ba. Ni na gaji gaskiya gara in tattara kayana in koma gidanmu. Wallahi in huta kar hawan jini ya je kama na a banza. Haba, ki bari mama haka. Insha Allah komai zai zo ƙarshe. kai Ahmad, Na'am, ina wayarka? gata. Ba ni wayan nan zan je akwai wani baki da suka zo. Muna da wani party da wata gayyata da suka mu za mu je mu ɗanyi wasu hotuna da wani TikTok. Ba ni mana! Kai ma yaya wallahi kai kake fa. Ke, waki, Aba yaya. kai, zan ci maka mutunci. Ko kai ma hana shi za ka yi bani? Ko uwa ta kace za ta hana ka bani? Ni da baba, Ya haƙuri. Sauka lafiya. ni da babana. Rayuwa ba ta baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara'in abin da rai ka girma. Duniya labari ta sa waɗansu koma, baba ka gyara linka. Ya kai ma kake ba shi gobe. Wallahi. To ya zai yi bai ba shi ba. Kana jin yadda yake yi shi, ai dole ya ba shi. Kawai yaya. Akan za mu ci gaba da mu je. Kawai muna tafi ana nuna mu a cikin anguwa yaya gaskiya ba zai yi. Ahmad na gaji da wannan takaici, na gaji da wannan takaici. Wai wani irin rayuwa ne wannan? Takaici. Wani irin rayuwa ne wannan Ahmad? Na gaji Ahmad. Haba mama, ki haƙuri don Allah. Ba abin da zai same ki bi izinin Allah. La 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 Dama shiga la. ciki Ahmad. Idan an girma ya kamata a san an girma. Kuma wannan gidan ina ganin shine mai milik kala mai. Dama ta ce nan ne, amma ne ba ni. Da sauran kallo yana wa ubanai ishela. Salamu Ni alaikum. da babana da ina zancen zai yi. Gana a kofar gida, kamar yadda kika yi mun kwatance, gida mai milik gate
milik kala mai kallon gabas ko? Yawa to, ana kofar gidan. To madalla, ina jira. Sai kin fito. Idan an girma ya kamata a san an girma, abincin kura ba a baiwa bera hatalla, da sauran kallo yana wa ubanai ishela. Ni da babana abin da ya sa ni kirawo ka ne, wata magana nake so mu yi da kai. Game da abin da mahaifinmu yake yi, sai nake ganin Mudassir ba fushi ne ya kamata da mu ba, a matsayinmu na 'ya'yansa biyayya ya kamata mu ci gaba da yi masa, domin nauyi ne Ubangiji ya ɗora mana a matsayinmu na 'ya'yansa. Wala Allah muna masa biyayya da abin da ya ce mu yi muna yi, to wata rana shi ma zai ga me zai mana sakamakon wannan biyayyar da muke. In Allah ya anshi addu'a mu, sai ya ga me ya kamata shi ma ya mana dan ya kyautata mana. So idan ya fuskanci ba ma san irin wannan al'adar da yake yi, tiyu sai kaga ya daina. Kaga Allah ya anshi addu'a kenan, ba fushi ne naka ba. Kuma dalilin da ya sa ma na kirawo ka nan na ce mu yi magana ana, saboda ba na so mu yi a gida. Kaga in muka yi a gida ko mahaifiyarmu ta ga mun ware ko ta ji muna magana, za ta rika sa abin da damuwa a ranta. So wanda ni kuma kaga hakan ba na so a ce tana sa damuwa a cikin ranta. To wannan shine dalili da ya sa na kirawo ka a nan waje mu yi magana, domin kai namiji ne, ya kamata a ce kana da tunani da hangen me zai faru a gaba. Saboda kaga su mata iyayenmu ne, amma kuma mu mun fi su tunani. Wannan faɗa ce ta Ubangiji. To abin da ya kamata kenan kai, mu ci gaba da yi masa addu'a. Wannan abin da yake jarabawa ce, Allah ya jarabce. To shikenan yaya, in Allah ya game da abubuwan da ka faɗa min, Allah da zan yi amfani da su sosai insha Allah. Kuma zan ci gaba da yi mai addu'a in Allah ya yarda. Domin ka sha faɗa min cewa duk komai zafi akwai sanyi a cikin shi, in Allah ya yarda. To shikenan, Allah ya sa mu dace. Yanzu makaranta za ka? Zan wuce su kudai. To shikenan, zan koma gidan. Ni da babana, ni da babana, ni da babana, ni da babana. Wani tsari ne wanda baya duban tarbiyya. Wa alaikis salam wa rahmatullah. Amsan da zuwa. Sai waye san da fitowa. Ya gajiya. Ai alhamdulillah, an yi ne lafiya? Wallahi lafiya. An sha hanya. Kin san garin ne tsakanin Gombe da Kano akwai tazara. Wallahi. An sha zama a mota. An wannan sister ta ce muka fita in gaishe ka. To ka alhamdulillah, na ji daɗi sannu. To ni bare shiga ciki sai kin shigo. To babu laifi, na gode. Ina ganin kamar zaki dan kwana biyu a garin nan ko? Insha Allah. Ko ma dai zuwa sati. Ina expecting zan iya kai sati. To ikon Allah, ashe dai za a saccate. Kai ka ce shagali. Insha Allah. To bari zuwa ranar Lahadi in Allah ya yarda. Zan zo in dauke ki in yi sosai mu fita ki ga gari. Kin gani? Rayuwa ba ta baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara'in abin da rai ka girma. Duniya labari ta sa waɗansu koma. Wannan abun wai da gaske ne dama? Abin da nake kallon a social media ya zama min gaske? Subhanallah. Confirm, ba matsala. Na san abin da zan yi, wallahi sai na yi maganin shi. Dallaware ki ba mutane wuri. Magirci bai yi ba, ya sa wasu damuwa a cikin rayuwa. Yanzu an kashe min mahaifiya, an hana ni in je in ga gawarta, an hana ni in je gurin gaisuwarta.
haba dan Allah. Ku yi haƙuri zan faɗa. Ko za ka kashe ni? Na fuskanci taurin kanka yayi yawan yawa. Ni na dauki aboki kuma ina wani abu. Makirci. Makirci. Masu iya magana na cewa kuda wajen kwaɗayi rai ba a bakin komai yake ba. Allura da ta tono garma tabbas ita za ta ƙare wajen ƙididdigar irin ran da ta tono a ƙarƙashin ƙasa. Kazalika ana barin halaka ne dan kunya. Makirci. Kamfanin M Ajasu Movie suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Makirci. Samar da labari M Ajasu, mashirin shirin M Ajasu, mataimakin mai bada umarni Sarki Hassan, wanda ya samar da murya GR Kabuga, wanda ya bada umarni kuma Isa Big Show. Makirci. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel din mai suna M Ajasu TV, a nan ne kadai wannan shirin zai rika zuwa muku duk ranar Juma'a misalin karfe 9 na dare. Makirci. Yandu shi ke fidda ɗansa.